Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne Shak Ahmad Zuleri Musa. To mutane dan Allah a saurara wannan bayanin da zai. Dan Allah dan Annabi mutane ku so Annabi. Annabi ba abun wasa bane. Kowa yanzu na ga duniya ma ta fara raga. Ta lalace duniya wallahi Allah dan Allah ku so Annabi. Akwai ran da zai zo ya cece mu. Ranar ba mu da kowa sai shi kaɗai zai zo ya cece mu. Idan ka so shi ya cece ka, idan baka so shi ba ya ƙyale ka. To ya kuma Allah ya ware wuta, ya ware aljanna. Wuta ta maƙiyansa, aljanna ta masoyansa Annabi. Dan Allah mutane ku tuba. Da mutane za su iya tuba, kowa ya tuba, duniya za ta dawo daidai. Hankalinmu zai kwanta lafiya lau. To don Allah mutane ku so Annabi, ni dai ina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ran da zai cece ku, ranar ba ku da kowa, ko mutum ɗaya ba ku da shi. Sai Annabi shi kawai zai zo cece ka gidan aljanna. Mu mutane don Allah a dage da addu'a a watan Ramadana din nan. Don Allah mutane ina faɗa muku ku so Annabi, wallahi Allah ba abun wasa bane Annabi. Duk wanda ya so Annabi ya huta a duniya. Idan ka ƙi Annabi wallahi tallahi tun kana duniya za ka fara samun bala'i, balantana a lahira. Ya kake gani?